Mustafa ya Murtaza, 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 ya Habibi Sayyada, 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 ya Zainul Abidi, As-salam, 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 ya Zainul Abidin, As-salam, as-salam, ya Zainul Abidin, As-salam, as-salam, Bibi Zainab al-Kubra, As-salam, as-salam, Bibi Zainab al-Kubra, As-salam, as-salam, Isa kubul ki jiye Mustafa ya Murtaza, ya Bibi Sayyada, ya Mustafa ya Murtaza, ya Bibi Sayyada, Aisha bint Rasul, As-salam, as-salam, Gulshan Zainab ke phool, As-salam, as-salam, Aisha bint Rasul, As-salam, as-salam, Aisha bint Rasul, As-salam, as-salam, Gulshan Zainab ke phool, As-salam, as-salam, Gulshan Zainab ke phool, As-salam, as-salam, Isa kubul ki jiye, Mariyal Jamani ka, Mustafa ya Murtaza.